Ahmadiyya da Ghulam Ahmad Al-Qadiani. Littafi na farko daga cikin jeren giyar karkatattun aƙidoji na farko. Mawallafi Usman Umar As-Saƙafi. Ahmadiyya da Ghulam Ahmad na Usman Umar As-Saƙafi, Babangida Ustazu, mai lamban waya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin wa la'natullahi ala a'daihim ajma'in ila qiyam yawmiddin. Haƙƙin mallaka Rafida Development Foundation, Gombe State, Nigeria. Abubuwan da suke ciki. Sadaukarwa, gabatarwa, tarihin Ghulam Ahmad, nasabarsa, haihuwarsa, karatunsa da tashinsa, rasuwarsa, ayyukansa da kalifofinsa, kalifancin shiriya na farko, kalifancin shiriya na biyu, kalifa na farko Mirza Nuruddin Al-Qurash, kalifa na biyu Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, kalifa na uku Mirza Nasir Ahmad, kalifa na hudu Mirza Tahir Ahmad, kalifa na biyar Mirza Masrur Ahmad. Kalifanci a gurin Ahmadiyya Allahoriya. Wahayi yadda aka yi wa Ghulam Ahmad. Matsayin Turawan Burtaniya a gurin Ghulam Ahmad. Matsayin Imam Hussein alaihi salam da Ghulam Ahmad. Izgilin Ghulam Ahmad ga Ashabul Kisa alaihimus salam. Ƙazafe-ƙazafen Ghulam Ahmad ga Annabi Isa alaihi salam. Malamai da annabawa suna kuskure. Sannan ƙofofin kuɗaɗen shiga na Ahmadiyya, bayar da wani kaso a cikin albashi, kuɗin wasiya. Ahmadiyya a gurin malaman Azhar. Fatawar malaman ƙasar Falasɗin akan Ahmadiyya. Fatawar malaman Saudiyya akan Ahmadiyya. Tambayoyi 5 da ba su da amsa ga 'yan Ahmadiyya. Matsayata akan 'yan Ahmadiyya. Rufewa. Wannan shine abin da ke cikin littafin. Sadaukarwa. Na sadaukar da wannan ɗan littafin ga 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam na ƙasar Indiya, waɗanda Ghulam Ahmad ya musu shaida da faɗinsa. Suna gabatar da dubunnan bakance a maukibobin baƙin ciki na kisan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a watan Al-Muharram. Gabatarwa. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa masu kyau da tsarki. Bayan haka, duk zance na akan komai, zancen alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, daga cikin abin da suka ɓoye da kuma abin da suka bayyana, da ma abin da ya riske ni daga gare su, da ma abin da bai riske ni ba. Jama'ar Ghulam Ahmad da ake ce musu 'yan Ahmadiyya saboda suna bin Ghulam Ahmad, ko 'yan Qadiyaniyya saboda a garin Qadiyan aka fara addinin su, ko 'yan Mirza'iyya saboda suna bin Ghulam Ahmad, shi kuma Mirza ne. Su ne suka fara ambatar kansu da sunan jama'ar musulmai 'yan Ahmadiyya. Suna da awar kira ga addinin musulunci da komawa zuwa ga Alƙur'ani da soyayya da 'yan uwantaka ta addini da mutuntaka ta halitta. Farkon da awarsu kira ne zuwa ga komawa Alƙur'ani da zaman lafiya da taimakon al'umma, waɗannan ɗin duk masu kyau ne. Sannan sai su karata zuwa ga yarda da cewa Ghulam Ahmad shine Al-Mahdi da aka yi bisharar zuwansa a ƙarshen zamani. Ya ma wuce nan, shine Almasihun da aka yi bisharar dawowarsa a ƙarshen zamani, har ta kai ga yarda da cewa ana yi masa wahayi, sannan annabawa suna kuskure, shi kuma Ghulam Ahmad baya kuskure. Wuce nan ma, ya ma fi Annabi Isa alaihi salam falala har a gaban Allah. Ta kai ta kawo jama'ar Ghulam Ahmad suna ƙudure aƙidar mu'jizozin da ya bawa Annabi Isa dukkanin su ƙarya ne, duk da cewa Allah ya ambace su a Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ana yi wa Ghulam Ahmad wahayi kamar yadda ake yi wa sauran annabawa, kuma a daraja a gun Allah ba shi da sa'a in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan ya mafi Imam Husaini, shugaban samarin gidan aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai yiwuwar wasu su ce waɗannan zantukan nawa da'awa ce kawai, amma a cikin wannan littafin nawa zan yi iya ƙoƙarina don bayyanar da karkacewar da jama'ar Ahmadiyya suka yi akan koyarwar addinin musulunci na gaskiya. Baya daga ciki
baya daga cikin manufar rubuta wannan littafin don cin mutunci ko zagi balle kafurta wasu jama'ar musulmai, amma a fahimta ta cewa Gulam Ahmad da jama'ar sa ta Ahmadiyya su 'yan bid'a ne a cikin al'ummar musulmai, kuma sun samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa idan 'yan bid'a suka bayyana a cikin al'ummata kuma masani ya shiru, Allah ya tsine masa albarka. A wani hadisi kuma, idan 'yan bid'a 'yan kokwanto suka bayyana a cikin al'ummata, ku bayyanar da baran-baran ɗinku da su, sannan ku yawaita zagin su da tsine musu. A wani hadisin kuma, idan barna ta bayyana a cikin al'ummata kuma masani ya shiru, Allah ya tsine masa da mala'iku da mutane baki daya. Bisa ga koyarwa waɗannan nassosi nake ganin dacewar fito da haƙiƙanin addinin 'yan Ahmadiyya tare da bayyanar da baran-baran ɗinmu da su da koyarwarsu, wanda a zahirinsa karkacewa ne daga addinin musulunci na gaskiya. Duk da abin da zan bayyanar na karkacewar wannan matafiya, amma akwai dama tattaunawa da kuma mayar da martani ga jama'ar Ahmadiyya ko a ina suke a faɗin duniya. Daga ƙarshe, ina kira ga sauran al'ummar musulmi da su yi kaffa-kaffa da jama'ar Ahmadiyya, waɗanda farkon da'awarsu gaskiya, ƙarshenta kuma ɓata da ƙaryata addinin musulunci na farko na asali. Na gode. Mawallafi Usman Umar As-Saqafi, ranar Laraba 7 ga watan 9 shekarar 2022. Tarihin Mirza Gulam Ahmad. Kafin mu shiga bayani akan 'yan Ahmadiyya da aƙidodinsu da irin nazarce-nazarcensu, dole ne sai mun fara da bayyana tarihin wanda ya ƙirƙiro ta, saboda tarihin jama'ar Ahmadiyya a ƙulle yake da tarihin rayuwar Gulam Ahmad. Misalinsa shine tarihin addinin musulunci. Bayan ka cire Annabi Muhammadu kuma a ciki, ka san wannan ma ba mai yiwuwa ba ne. Musamman ma tarihin Ahmadiyya ta Gulam Ahmad, wanda shine ya ƙirƙiro harkarsa kuma ya yaɗa ta a tsakanin al'ummar musulmai. Nasabarsa. Game da nasabar Gulam Ahmad, ya fito ne daga cikin iyaye da kakanni masu daraja daga garin Punjab. Cikin ikon Allah, Gulam Ahmad ya samu damar bayyanar mana da darajar nasabar, kamar yadda ya kawo a cikin littafinsa mai suna Kashful Gida. A cikin wasiƙar da ya tura wa jami'an tsaron da suke zarginsa da jama'arsa da tada fitina, kamar yadda aka kawo musu rahotanni daga jama'ar mazauna garin Qadian, ya ce, ya isa idan na ce a nan iyalanmu da na fito a cikinsu jagorori ne, kakannina sun kasance jagorori ne na gari, kuma su ne masu umarni da hani, su ne suka karya azzalumai a zamanin Sikh. Kashful Gida'i, shafi na 6. Sannan a cikin littafin Kashful Gida, littafin Kitabul Istifta, Gulam Ahmad ya yi da'awar cewa an masa kashafi, an nuna masa cewa shi yana daga cikin tsatson Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Ga yadda ya ce, ku sani Allah ya muku rahama, ni ne ake kira da Gulam Ahmad, ɗan Mirza Gulam Murtada, ɗan Mirza Ada Muhammad, ɗan Mirza Kal Muhammad, ɗan Mirza Faid Muhammad, ɗan Mirza Muhammad Qa'im, ɗan Mirza Muhammad Aslam, ɗan Mirza Dilawar Baik, ɗan Mirza Ilahiddin, ɗan Mirza Jafar Baik, ɗan Mirza Muhammad Baik, ɗan Mirza Muhammad Abdul Baqi, ɗan Mirza Muhammad Sultan, ɗan Mirza Hadi Baik, kamar yadda na karanta a cikin littafin iyayena. Kuma ma babana ya faɗa min cewa su sun kasance ne daga mutanen Jarsum ne na Magila, sai dai kuma Allah ya yi min wahayi akan cewa su sun kasance mutanen Farisa ne, ba mutanen Turkiya ba. Tare da hakan, Ubangiji na ya bada labarin cewa sashin iyayena mata sun kasance ne daga 'ya'yan Fadima daga cikin iyalan gidan annabta. Allah ya tattara musu tsatson Ishaqa da Isma'ila, kuma yana daga cikar maslaha da hikima. Sannan ya ci gaba da cewa na ji daga babana kuma na karanta akan cewa farkon lamarin sun kasance ne suna zaune a garin Samarkanda, kafin daga baya su ƙaura su koma ƙasar Hindi. Amma mahaifiyarsa
sunanta Jurajo Baby, wacce asalinta 'yar ƙabilar Hindi ce. Idan muka yi kyakkyawan nazari game da Gulam Ahmad da iyayensa, za mu fahimci cewa shi ba Balarabe ba ne, mutum ne wanda ba shi da saiti game da asalin ƙabilarsa da asalinsa. Hakan ya sa wasu suke zargin cewa kasancewar Gulam Ahmad mutum ne mai son ya mayar da kansa Mahadisha sauraro, shi ya sa ya nema wa kansa laƙabin Mirza, wato wanda tsatson mahaifiyarsa yake komawa ga iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manufar hakan kuma shine saboda an rawaito a hadisai da dama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa Mahadi yana daga cikin dangina daga 'ya'yan Fadima. Tunda Gulam Ahmad ya san cewa da wuri zai ƙaryata matuƙar ya ce iyayensa ta ɓangaren mahaifinsa sada ne, wato sharifai ne, saboda an riga da an san asalinsu da kuma inda suka fito. Haihuwar Gulam Ahmad ta faru ne a ranar Juma'a 14 ga watan Shawwal shekara a 1250 bayan hijira, wacce ta dace da 13 ga watan Fabrairun shekara 1835 na miladiyya. Haihuwarsa ta kasance ne a ƙauyen Qadian na garin Punjab ta ƙasar Hindi. Karatun tashinsa a shekarar 1886, Gulam Ahmad ya fara karatunsa na Alƙur'ani da karatukan addini a gurin wani bafarisan malami mai suna Al-Maulavi Fadlul Ilahi. Sannan babansa ya sama masa malami na harshen Larabci mai suna Fadl Ahmad. Sannan ya karanci littattafan ƙa'idodin harshen Larabci a gurin malaminsa Jal Ali Shah. Gulam Ahmad ɗan Mirza Murtada ya taso bisa renon iyayensa cikin tarbiyya ta addinin Musulunci, tare da neman ilimin addinin Musulunci a gurin malaman garin Qadian. Da farko ya fara ne da kiran jama'a zuwa ga sauyi da hana ɗaukar makami akan turawan mulkin mallaka. Daman kafin nan mahaifinsa Mirza Murtada, wanda yake a matsayin shugaban mutanen Qadian, daga baya kuma ɗan uwan Gulam Ahmad wato Mirza Qadiri Khan, wanda ya gaji babansu bayan ya rasu. Gulam Ahmad ya kawo wasiƙu guda biyu da turawan Burtaniya suka tura wa babansa Mirza Murtada Khan a cikin littafin Kashful Gida shafi na 8. Wasiƙa ce mai lamba ta 353 daga General Wilson zuwa ga Mirza Murtada Khan. A taƙaice abinda wasiƙar take ɗauke da shi shine bayar da haƙuri akan cewa za a biya su haƙoƙinsu da suka nema, tare da faɗin irin gudunmuwar da ya bayar da shi da iyalansa gurin taimakawa turawan mulkin mallaka na Burtaniya, tare da kira akan su ci gaba da yin biyayya ga hukumar turawan mulkin mallaka, wanda yin hakan akwai maslahar su a ciki. Tarjama Sayyid Walas ila Sayyid Mirza Gulam Murtada Khan za'imu Qadian hafizahullah. Laqad ittala'tu ala talabikum allazi zakkartumuni fihi bi kidmatikum wa kidmati a'ilatikum wa huquqikum. Inni ala diraya أنكم زللتم أنتم وعائلتكم بالتأكيد مخلصين منذ مجيء الحكومة البريطانية، وإن حقوقكم جديرة بأن ينظر فيها بحق، وعلى كل حال يمكنكم الاقتناع والاطمئنان أن الحكومة البريطانية لن تنسى أبدا حقوق عائلتكم وخدمتها التي ستنال تقدير المستحق في الفرصة المناسب السانحة. عليكم أن تظلوا رياء مخلصين، لأن في ذلك رضا الحكومة ومصلحتكم. المحرر 11 حزيران عام 1849 a Narakali, Lahore. Wannan wasiƙar General Williams ne ya rubuta. Wannan wasiƙar General Wilson ya rubuta ta ne a shekarar 1849, wanda a lokacin Gulam Ahmad yana da shekara 14 a duniya. Sannan ya kawo wasiƙar da Robert Cast, shugaban Lahore, ya tura babansa, inda a ciki ta bayyana cewa gwamnatin Ingila bawa Mirza Murtada
ta ba wa Mirza Murtada kyautar kuɗi da ya kai rufi 200 saboda irin gudunmawar da yake bata da haɗin kai wajen yaɗa mamayarta. Ga nan tarjamanta da yaren Larabci bayan an rubuta da yaren Urdu. Min Robert Cast al-Mufawwid Lahore ila Mirza Ghulam Murtada Khan زعيم قديان لما كنتم قد قدمتم مساعدة عظيمة بتجنيد الفرسان وتوفير الخيول للحكومة في أثناء المفسدة عام 1857 وبقيتم مخلصين منذ بدايتها حتى هذا الحين مما أكسبكم المكرمة عند الحكومة الإنجليزية فتؤدى لكم مهنة 200 روبية اعترافا بخدمتكم الحسنة ومكافأة على إخلاصكم وبرغبة من المفوض الأعلى المذكور في الرسالة برقم. zuwa ƙarshen wannan wasiƙa ne. Wannan wasiƙar kuma an tura ta ne a shekarar 1858 lokacin Ghulam Ahmad yana ɗan shekara 24. Ya ga an turo wa babansa kuɗi da lissafin naira da na yi a yau ranar 10 ga watan 9 shekarar 2022 ya kai naira miliyan 1,072 da naira 77. Abinda kowa ya sani ne cewa turawan mulkin mallaka na Burtaniya duk inda suka shiga a duniya tattara dukiyarsu take yi ta yi gaba da shi. Baya ga irin zaluncin da suke musu, kwatsam sai mu ji ga wani shugaban wani ƙauye a irin shekara 164 turawan mulkin mallaka suna cikin ƙasarsu amma kuma ta ba shi kuɗin da ya haura naira miliyan saboda gudunmawar da yake bata da shi da iyalansa. Ai kaga tun anan akwai alamar tambaya game da irin alakar gidan waɗannan mirzozin da turawan Ingila. A shekarar 1876 ne Mirza Murtada Khan ya rasu, sannan sai ɗansa Mirza Ghulam Qadri ya gaje shi a shugabancin ƙauyen Qadian. Shi kuma Ghulam Ahmad yana da shekara 41 a matsayin malamin addinin Musulunci mai kira a matsayin mai yin tajdidin addini bayan fara samuwar al'ummar musulmai na ƙasar Hindi da suka fara haɗa kansu da sunan jihadi don yaƙar zaluncin da turawan mulkin mallaka suke musu. Sai kawai Ghulam Ahmad ya bayyana da bayanin haramcin yaƙar Bature, tare da nuna cewa ma wajibi ne a addinin Musulunci a yau turawan mulkin mallaka biyayya. Ghulam Ahmad ya yi bayani akan irin gudunmawar da ya baiwa turawan mulkin mallaka da faɗinsa. Haƙiƙa na ɓata lokaci na kusan shekara 19 ina rubuta littattafai waɗanda a ciki aka ambaci cewa lallai ya wajaba akan dukkan musulmai da su yi hidima ga wannan hukumar da zuciyar gaske, ya kasance sun bayyana dukkan biyayyarsu da miƙa kai a gare su fiye da wasu mutanen daban. Akan dai wannan manufar tawa na rubuta littattafai da harshen Larabci, sashinsu da Farisanci, kuma na yaɗa su a garuruwan da wannan fitinar take ciki. Sannan ina yi wa musulmai nasiha sau da yawa, sannan ina amfani da hankali wajen yin bayani akan su yi biyayya ga hukuma a filinsu da ɓoyensu. Sannan na tura waɗannan littattafan zuwa garuruwan Larabawa da Sham da Kabul da Bukhara, tare da cewa ina jin sashin malamai masu ƙarancin fahimta suna kafurta ni idan suka karanta su kuma suka fahimci jumlolin nawa, har suna cewa ina da alaƙa ne da turawan Ingila ɓoyayya ko kuma ina neman gindin zama a gunsu. Lokacin da Ghulam Ahmad yake waɗannan maganganu shekararsa 63, kuma ya ce ya fara aikin rubututtuka don kare turawan mulkin mallaka tun shekara 19 baya kenan, tun yana da shekara 44 kenan, shekara 3 bayan rasuwar mahaifinsa waɗanda turawa suka turo masa kuɗi. Kafin waɗannan shekarun Ghulam Ahmad ya shagaltu ne da lamarin sabunta addini da komawa zuwa ga Alƙur'ani kawai da hadisan da yake gani sun dace da Alƙur'ani a fahimtarsa. Ya fara da ƙaryata wasu hukunce-hukunce na shari'a kamar irin su rajamu, wato jefe mazinaci, da ƙaryata ɗaukewar da aka yi wa Annabi Isa alaihi salam, da ma jirkita
tafsirin ayoyin alkur'ani da dai sauransu da yawa. Yana cika shekara 50 a duniya ya fara ikirarin cewa shine Mahdi sha sauraro da annabawa suka bayar da bisharar bayyanarsa a ƙarshen zamani, wanda zai cika duniya da adalci bayan ta cika da zalunci da barna. Sai malaman musulunci na Punjab da ma sauran al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi suka tambaye shi akan tunda shine Mahdi, ina annabi Isa alaihi salam da aka yi alƙawarin zai dawo a ƙarshen zamani zai haɗu ne tare da Mahdi. Daga nan sai ya zarci ya nemo wani hadisin ƙarya ya hau kansa ya zauna, da aka ce wai annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce babu Mahdi sai Isa. Wato ba biyu bane, Mahdi shine Isa, Isa ma shine Mahdi. Dan haka shine Mahdi kuma shine almasihun da ake sauraro. Shi kuma wancan annabi Isa da jama'ar musulmai suke da'awar zai dawo din ya rasu a garin Kashmir, kabarin sa nan a ƙauyen Srinagar. Sai ya ƙara matsawa gaba ya ce shi annabi ne da ake masa wahayi kuma sauran annabawa kamar sauran annabawa, har ma ya ce Allahn da yake rike da raina shi ne ya aiko ni kuma ya ambace ni a matsayin annabi, sannan ya bayyanar da gaskiyar da'awata da ayoyi bayyanannu da adadinsu ya kai 1300. Majmu'atu Kaza'inur Rauhaniyya juz'i na 22 bangaren littafin Kitabu Haqiqatul Wahyi shafi na 503. Sannan a wani guri kuma yace lallai ni ina karban wahayi na shari'antarwa, shi ma a cikin Majmu'atu Kaza'inur Rauhaniyya juz'i na 22 a littafin mai 40 li itimamil hujjati alal mukallafin shafi na 435. Haka ya rayu tsawon shekaru 23 yana wannan da'awar da yake mutum ne mai zaƙin baki da sanin tawili, ta sa yayi ta wahalar da malaman zamaninsa, kuma yana ci gaba da faɗa musu duk abin da ya ga dama da yake cewa wahayi aka masa. Sannan a hankali idan kuka bi ni zan bijiro muku da irin abin da yake cewa shine wahayin da ake masa. Abin da zai baka mamaki a wannan muhallin shine duk yadda Gulam Ahmad yake cika bakin shi annabi ne, ana masa wahayi, kuma wai ya zo ne don ya cikata annabtar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma a hakan bai iya ya haddace alkur'ani ba kamar yadda Mirza Muhammad Ismail ya faɗa. Ya ce lallai mai girma almasihu mai dawowa alaihi salam, wato Gulam Ahmad kenan, bai haddace dogin surorin alkur'ani ba, amma dai yana da sani akan abin da ƙur'ani yake ƙunshe da shi. Sai dai lallai shi kan bai haddace abubuwa masu yawa a cikin alkur'ani ba. Ku duba littafin Kitabu Siratul Mahdi juz'insu na 3 shafi na 44. Tun a shekarar 1889 Mirza Gulam Ahmad ya tattaro jama'a ya faɗa musu cewa shine Imam Mahdi, kuma a zo a yi masa mubaya'a. Wasu daga cikin ɗalibansa sun yi masa wannan mubayar akan sharaɗoɗi guda 10 da ya tsara na ƙarshen, wanda shine sabon abu a musuluncin da muka sani, wanda shine yin imani na ji da biyayya akan duk abin da ya faɗa ko ya yi umarni da shi. Waɗannan su ne sharɗoɗin. Wannan na ƙarshen yana da sauƙi a faɗa da ji, amma yana da nauyi a ma'aunin hankali da bincike, saboda shi kansa imani da shi ɗin yana rushe dukkanin sharɗoɗi guda 9, duk daga tauhidi zuwa kyawawan ɗabi'u. Binciken da za mu yi akan zantuttukan nasa da ake son ka yi imani da su za su iya tabbatar mana da haka. A shekarar 1908, lokacin da Mirza Gulam Ahmad yake kan cutarsa na ajali, da kansa ya fahimci ba tabbas a wannan cutar zai bar duniya. Maimakon ya tuba ya musu abin da zai ya musu abin da ya ɗaura mutane a kai, sai ya ƙara ɓatar da su da faɗinsa akan an masa wahayi an ce masa a wannan cutar tashi zai mutu, amma a yi kalifofi a bayansa bisa shawari irin yadda aka yi
aka yi na tashi da ɗaura Abubakar ɗan Abi Quhafa. Ai kuwa hakan aka yi, yana mutuwa suka yi shawari suka ɗaura khalifa a bayansa. Zuwa yanzu sun yi khalifa na 5 wanda za mu yi magana akan kowannensu. Rasuwarsa. Mai littafin Siratul Mahadi, khalifansa na 2, Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, khalifansa na farko, ya hakaito mana abin da ya faru kafin ya rasu. A yayin da take siffanta lokacin rayuwar Ghulam Ahmad na ƙarshe, matarsa ta ba da labarin cewa an masa wani ƙaramin shadda a kusa da gadonsa da ya mutu a kai. Ga abin da Nusra Jehan ɗin take cewa: bayan wani ƙaramin lokaci sai sabuwar cutar ta ƙara tsananta, sai dai a wannan lokacin ya yi rauni sosai ta yadda ba zai iya zuwa banɗaki ba. Sai na tsaya don in masa masai a kusa da gadon jinyarsa, wanda a nan ya zauna yana biyan buƙatarsa, wato yana bayan gida. Sai ya yunƙura, sai ya faɗi a kan gadon. Sai na fara yi masa tausa. Sai wata sabuwar cutar kuma ta ƙara kama shi, ya yi ta amai. Bayan ya gama ne sai ya ƙara ƙoƙari akan ya tashi, sai dai rauninsa a wannan karon ma ya ƙara tsanani da yadda ba zai iya ko da ɗaga hannunsa ba. Da ƙyar ya juyar da bayansa ya buga kansa da dirkan gado. A cikin littafin Kitab Siratul Mahadi, juz'i na 1, shafinsu na 11. Ghulam Ahmad ɗan Mirza Murtada ya rasu ne a ranar Talata 26 ga watan Mayun 1908, wanda ya daidai da ranar Talatar 26 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1326 bayan hijira. Ya rasu ne sakamakon cutar uwar hanji, dysentery, da ya fama da shi. Ya rasu da shekaru 73. Ayyukansa. Yana da ayyukoki da yawa na zube da na waƙe, ɓangaren amsa tambayoyi ko kuma bayani game da abin da yake cewa shine wahayin da aka yi masa. Littafi kawai na zube ya rubuta littattafai da suka kai guda 80 tsakanin babba da ƙarami, wanda mafi yawansu an tattara su a cikin wasu jeren littattafan da ya rubuta aka ce musu Kaza'inur Rauhaniyya. Ɓangaren ƙasidu kuma da waƙoƙi ne bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ta'aziyoyi da zambo kuma ya yi su da yawa, waɗanda ana iya ƙiyasta su sun kai baituka dubu ko sama da haka. Daga cikin littattafan da ya rubuta akwai Kashful Ghita 40, na biyu 40 litimamil hujjati alal mukallifin, na 3 kitabu Haqiqatul Wahyi, na 4 kitabu Kafaratul Qadai, na 6 kitabu Fiqhul Masih, sai kuma kitabu Ijazul Ahmadi, sai kuma kitabu Tuhfatul Kaisariya, sai kuma kitabu Sirajul Munir, sai kitabul Istifta, sai kuma kitabul Hujjatullah, sai kitab Aminu Mahmud, da dai sauransu da yawa. Kalifofinsa. Abin da zai ƙara tabbatar maka da karkacewar mazhabarsu da ɓacin aƙidarsu shine ta ɓangaren yadda suke kallon tsarin kalifanci, saboda su suna ganin cewa annabta lamari ne na Allah, shine yake zaɓo annabi, kamar yadda ya zaɓo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ma mahadiyantaka, Allah shine yake zaɓo mahadi ba tare da shawarin wani ba, wanda hakan ne ta sa ya zaɓo Ghulam Ahmad a can ɓangaren da al'ummar musulmai ba su yi tsammani ba, ta yankin ƙasar Hindiya. Amma kuma sai so kalli kalifancin annabi ko mahadi lamari ne na shawara tsakanin muminai, su zaɓi wadda suke so ya gaji wannan annabi ko mahadin. Sai ka ce jama'a ne suka yi shawari suka zaɓo annabin ko mahadin. Hakan ta sa suka raba kalifanci gida biyu. Na ɗaya kalifancin shari'a na farko, na biyu kalifancin shari'a na biyu. Abin da kira da kalifancin shari'a na farko, wannan kalifanci na farko shine kalifancin shari'a da aka yi wa annabi a bayansa, waɗanda 'yan Ahmadiyya
suke ganin cewa Abubakar ɗan Abi Quhafa shine kalifan shari'a na farko, sai ka ce annabi bai faɗi waɗanda za su gaje shi ba, waɗanda su ne ahlul baitinsa. Kuma na farkon su shine Imam Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, na ƙarshen su kuma shine Imam Mahdi ɗan Hassan ajjalallahu ta'ala farjahu sharif. Na biyu suka ce kalifancin shari'a na biyu shine kalifancin shari'a na biyu a bayan Mahdi ya bar duniya, wanda kuma shine Gulam Ahmad. Idan ya rasu kuma sai magadansa. Wato dai a gurin su Imam Mahdi ba kalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi ba, shi ma wani annabi ne da yake da wahayi, kuma da zarar ya bar duniya sai a gaje shi a kalifanci, a kuma kalifancin ma ƙarƙashin shawarwarin majalisar zastaswa. Yanzu dai an samu 5 ne aka yi, kuma shi ma idan na 5 ɗin ya rasu za su yi na 6. Ga sunayensu: Khalifa na farko Mirza Nuruddin Al-Qurash. An haife shi a ƙauyen Bahira na garin Punjab a shekarar 1841. Ya kasance likita mai neman ilimin addini. Ya yi karatu a garuruwa daban-daban, ciki har da garin Makka da Madina. Daga ƙarshe ya dawo rayuwa gaba ɗaya a garin Qadian bayan Gulam Ahmad ya nemi ya yi hakan. Yana da daraja a gurin 'yan Ahmadiyya saboda shi ne mutum na farko da ya fara yi Gulam Ahmad mubaya'a a kan sharɗoɗinsa, wanda aka gabatar a shekarar 1889. Bayan Gulam Ahmad ya rasu, suka yi shawari suka ɗaura shi a matsayin khalifa na farko a ranar 27 ga watan Mayu shekarar 1908 bayan rasuwar Gulam Ahmad. A zamanin khalifancinsa ya ciyar da tafarkin nasu gaba da ƙirƙiro sabbin abubuwa a shekaru 6 na khalifanci. Ya rasu a 23 ga watan Maris ɗin shekarar 1914. Khalifa na biyu Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, shi kuma ɗa ne ga Gulam Ahmad da aka haifa masa shi a 12 ga watan Junairun 1889 a garin Qadian. Tun kafin baban nasa ya haife shi, ya yi ta zantuttukansa na bisharorin da ya rinka da'awar an masa a kansa. Wataƙila shi yasa aka ce masa Bashiruddin. Sunansa na asali Mahmud ɗan Ahmad, wato Gulam kenan. Ya shiga ƙasashen duniya daga yankin Larabawa da Turawa don yaɗa Ahmadiyyanci, sannan ya koma ƙasar London da zama saboda gujewa hare-haren kisa da ya fuskanta. Ya yi kalifanci na tsawon shekaru 51, sannan daga ƙarshe ya rasu a 8 ga watan Nuwamban shekara 1965 bayan fama da rashin lafiya a ƙasar London. Khalifa na uku Mirza Hafiz Nasir Ahmad, shi ɗa ne ga khalifa na biyu Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, wato jikan Gulam Ahmad. An haife shi a garin Qadian a 16 ga watan Nuwambar 1909. Sun ce wai shi ma ya samu bishara daga Gulam Ahmad da ya yi wa mahaifiyarsa yayin karatun addini tare da haddace Alƙur'ani. Ya karanci ilimin tattalin arziki a Jami'ar Oxford ta ƙasar Ingila, digiri na 1 da na 2. Ya zama shugaban tsangayar koyar da addinin Musulunci a garin Qadian bayan ya dawo daga Ingila. Shi ne ya fara ƙoƙarin shigo da aƙidarsu yankin Afirka da sunan taimakawa talakawa da raunana, sannan ya yi yawon yaɗa aƙidarsa a ƙasashen Turawa tare da gina masallatai da asibitoci a ƙasashen duniya kamar Amurka, Canada, Germany, Norway da sauransu. Ya yi shekara 17 yana kalifanci. Ya rasu a 8 ga watan Yuni shekara 1982. Mirza na hudu Mirza Tahir Ahmad, shi jika ne na Gulam Ahmad ta kalifansa na biyu Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad. Mahaifiyarsa ita ce Maryam Baigam. An haife shi a 18 ga watan Disamban shekara 1928 a garin Qadian ta ƙasar Hindi. Sannan likita ne da ya ƙara ƙirƙiro da asibitoci da ayyuka kyauta da nufin yaɗa aƙidarsa. Ya yi rubuce-rubuce na littattafai don isar da da'awar Ahmadiyyanci da haskakawa akan matsayarsu. Ya rasu ne a ranar 19 ga watan Afrilun shekara ta 2003.
Khalifa na biyar Mirza Masrur Ahmad, shine khalifa na biyar kuma shine jikan Mirza Sharif Ahmad ne jikan Ghulam Ahmad. An haife shi a garin Rubuwa ta ƙasar Pakistan a 15 ga watan Yuliyon 1950. Ya fara karatu a makarantar koyar da addini ta Rubuwa, a nan har ya kai matakin digiri a addini. Sannan kuma ya karanci ilimin tattalin noma a tsangayar noma na garin Faisalabad a Pakistan a shekarar 1976. A shekarar 1977, khalifa na uku ya tura shi ƙasar Ghana, inda ya zauna tsawon shekara 4 don ya yaɗa aƙidarsa tare da gina makarantu da asibitoci har ma a wasu sashen ƙasashen Afirka ta Yamma. A 22 ga watan Afrilun shekara ta 2003 aka zaɓe shi a matsayin khalifa na biyar na Ahmadiyya, sannan bai gushe ba har yau shine khalifansu wanda suke masa mubaya'a maimakon Ghulam Ahmad. Khalifanci a gurin Ahmadiyya Allahoriya. Su kuma wasu ɓangare ne daga cikin mabiya Ghulam Ahmad waɗanda suke da fahimtar cewa tun da Mahdi ya rasu, ya gama aikinsa, ya kawo shiriya, ya yi gyara, abin da yake kan mabiya kuma shine yaɗa wannan koyarwa tasa a duk faɗin duniya ba tare da bin wani khalifa a bayansa ba. Shi yasa ma wasu daga cikinsu so koma garuruwansu da Ghulam Ahmad ya rasu, sai ya zama mafi yawansu 'yan Lahore ne. Shi yasa ake ce musu Ahmadiyya Allahoriya, saboda cibiyarsu ita ce Lahore. Sannan ana ce musu Ahmadiyyun Baigamiyun saboda jingina su ga jaridarsu mai suna Baigam Sulh, wato saƙon sulhu. Sannan shugabansu na farko shine Al-Maulawi Muhammad Ali. Idan muka kaddara cewa Ghulam Ahmad ya yi gaskiya a da'awarsa, da za mu ce 'yan Baigamiya sun fi kusa da gaskiya, saboda shi Imam Mahdi na gaskiya khalifan annabi ne, kuma shi zai cika duniya da adalci ba khalifofinsa ba. Wahayin da aka yi wa Ghulam Ahmad a farkon lamarinsa ya fara ne da cewa ya yi mafarki ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masa kaza da kaza, har ya kai cewa yana da'awar an masa kashafi, an yaye masa shamaki, ya ga abin da ya faku. Sannan ya ƙara da cewa ai ana masa ilhama ne, Allah ya turo mai saƙo a zuciyarsa. Sai ya ƙara gaba da nuna wa jama'a shi fa annabi ne kamar sauran annabawa, ana masa wahayi irin na annabawa. Har ya ce Allahn da yake riƙe da raina shi ne ya aiko ni, kuma ya ambace ni a matsayin annabi. Sannan ya bayyanar da gaskiyar da'awata da ayoyi bayyanannu da adadinsu ya kai 1300. Majmu'atu Kaza'inir Rauhaniyya, juz'i na 22, Kitabu Haqiqatul Wahyi, shafi na 503. Waɗannan zunzurutun ayoyi da Ghulam Ahmad yake da'awar an masa wahayi, su ma fa daidai suke da Alƙur'ani a gunsu, don su ma saƙonnin Allah ne na wahayi. Sannan a cikin wahayin da aka masa ya ce Allah ya ce masa, Allah ya sanya albarka a cikin wahayinka da iliminka da kashafinka da kuma mafarke-mafarkenka. Littattafan mabiya Ghulam Ahmad a cike suke da waɗannan ayoyi da suke raya Allah ne saukar da su ga mahadinsu. Tun Ghulam Ahmad yana da rai ya damu akan muhimmancin yaɗa wahayinsa, saboda mutanen duniya su ƙara samun nutsuwa akan gaskiyar abin da yake faɗa na cewa an masa wahayi, kamar yadda ya yi nuna muhimmancin hakan a cikin littafinsa mai suna Barahinul Ahmadiyya. Amma cikin ikon Allah ba su muhimmantar da lamarin ba. A lokacin kalifancin Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, khalifa na biyu, ya ga muhimmancin tattara wahayin da aka yi wa babansu don tattara su a mayar da su littafi ɗaya tsayayye, wanda Ghulam Ahmad ya so a yi hakan tun yana da rai. Ba a yi hakan ba ma lokacin khalifa na farko ma ba a yi ba. A zamaninsa ya fara kwamitin tattara wahayi da ilhamomi da kashafofi na babansa, inda ya sanya Muhammad Ismail, wanda shi malami ne a Jami'ar Musulunci ta Ahmadiyya, ya zama shugaban kwamitin. Sannan sauran mataimaka nasa sun haɗa da Al-Maulawi Sheikh Abdul Qadir da Al-Maulawi Abdul Rashid Az-Zairawi da sauransu. Ba mamaki
saboda gudun kada a ce 'yan Ahmadiyya suna da nasu alƙur'anin irin na musulmai, ya sa khalifa na biyu ya kafa musu sharuɗan cewa idan aka tashi tattara wahayoyin a kawo aya sannan a kawo sharhan da Ghulam Ahmad ya mata ko kuma fassarar da wasu sahabbansa suka mata, saboda kar ya zamo wahayoyi ne kawai. A shekarar 1935 ne aka buga littafi mai suna At-Tazkira, wanda ya tattaro wahayoyi da ilhamomi da aka yi Ghulam Ahmad ƙarƙashin jagorancin khalifa na biyu. An buga littafin ne a garin Qadian. Bayan kammala aikin littafin ƙarƙashin kwamitin da khalifan ya wakilta, an ƙara yin bugu na biyu na littafin At-Tazkira a shekarar 1965, bayan an ƙara sanyo ayoyin da aka manta ko ba a sanya su ba sai daga baya, wanda ya samu kulawar Jalaluddin Shamsu. Bayan khalifa na biyu ya wakilta shi akan wannan aikin, an yi aikin ne a garin Rubuwa ta ƙasar Pakistan. Sannan a shekarar 1969 aka sake wa littafin bugu na uku bayan sake samun wahayoyin da aka yi Ghulam Ahmad wanda ya rubuta da hannunsa kuma ba a saka su a cikin littafin ba, tare da ƙarawa da wahayoyin da sahabbansa suka rawaito an masa. An buga shi ne a garin Rubuwan shi ma. Sannan Al-Maulawi Abdullatif Al-Bahawalaburi shi ne jagoran aikin. Aka ƙara bugu na hudu ƙarƙashin jagorancin Malam Sayyid Abdul Hayy a shekarar 2004 zuwa 2006. A wannan gabar zan ce mabiya Ghulam Ahmad sun sauƙaƙa mana wahala wajen sanin irin abin da annabinsu yake ikirarin an saukar masa na wahayi. Shi ne da zarar mutum ya mallaki littafin At-Tazkira shikenan. Cikin ikon Allah ni na mallaki littafin At-Tazkira, wanda duk gabatarwar da na yi na tarihin buga littafin duka a cikinsa na tsakuro. Sannan wahayoyin da aka yi masa an masa ne da harsuna da yawa daban-daban. Waɗanda suka fi shahara su ne harsunan Larabci da Farisanci da Urdu da Turanci. Wahayi da harshen Larabci. Mafi yawan wahayoyin da Ghulam Ahmad yake cewa an masa, za ka yi fahimtar cewa wahayoyin bogi ne, saboda jirkita ayoyin Alƙur'ani yake yi, sannan ya ce su ne wahayin da aka yi masa. Misali, a watan Maris ɗin shekarar 1882 an masa wahayi ga abin da ake faɗa masa. Aka ce masa, ya Ahmad, barakallahu fika wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama ar-Rahman allama al-Qur'an litunzira qauman ma unzira aba'ahum wal tastabina sabilal mujrimin qul inni umirtu wa ana awwalul mu'minin qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa wa wallahi innahu zillu fasahatil Qur'an liyakunu ayatan liqaumin yatadabbarun ataquluna sariqun fa'atu bi safahatin masruqa kamisliha filtizamil haqqi wal hikma in kuntum tusaddiqun. Wannan kenan fassara. Wai Allah ya ce masa, ya kai Ahmad, Allah ya sanya maka albarka, ba kai jifa ba a yayin da kai jifa, sai dai Allah ne ya yi jifa. Mai rahama shi sanar da Alƙur'ani, saboda ka gargaɗi mutanen da ba gargaɗi iyayensu ba, saboda ka bayyanar da hanyar maɓarrata. Ka ce lallai ni ne na yi umarni kuma ni ne farkon muminai. Ka ce gaskiya ta zo, ƙarya ta tafi, daman ƙarya mai tafiya ce. Ina mai rantsuwa da Allah, lallai shi yana cikin fasahar Alƙur'ani saboda ya zama alama ga mutane masu tunani. Shi kuma shin ba kuna cewa shi ɓarawo ba ne? To ai sai ku kawo takardun da ya sata irin waɗannan ɗin a cikin bayyanar da gaskiya da hikima, in ku masu gaskiya ne. Ku duba littafin At-Tazkira shafi na 46 zuwa shafi na 47. Idan ka nazarci waɗannan ayoyi nashi, za ka ga mafi yawan ayoyin Alƙur'ani ne. Shi ma kansa ya faɗa, lallai shi yana cikin fasahar Alƙur'ani saboda ya zama alama ga mutane masu tunani. Sai dai kuwa ya jirkita ayoyin Alƙur'anin
da a ciki ya ciro. Shi kansa ya san ya tsargu yasa yake cewa shin ba kuna cewa shi ɓarawo ba ne? To ai sai ku kawo takardun da ya sata irin waɗannan ɗin a cikin bayyanar da gaskiya da hikima in ku masu gaskiya ne. Ai Alƙur'anin Musulunci ya sata, wanda kuma shi ma kansa bai yi inkari ba. Ba mamaki wani ya ce tun da ayoyin Alƙur'ani me matsalar idan mun yarda, musamman ma tun da ba su saɓa wa Alƙur'ani ba? Amsa: ƙaryar da ya yi wa Allah na farko akan cewa an masa wahayi, duk wanda yake da tsaurin ido da zai iya yi wa Allah ƙarya to ba abin yarda ba ne a komai. Sannan waɗannan ayoyi da za mu iya ce musu wahayoyin bogi hanya ce ta halakarwa don ita ta kai shi ga cewa shi Allah ne, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Kitabul Bariya, shafi na 102 zuwa 103, ya ce, na gani a ɗaya daga cikin mafarkaina akan lallai ni ne Allah, ina ƙara faɗa da ƙarfafawa akan cewa ni ne shi, saboda lallai babu wani abin da ya rage a gare ni na nufi da iko irin na mutane. Dama wannan shi ne ƙarshen inda zai kai mutum. Wahayi da harshen Turanci. Daga abubuwan da yake cewa an masa wahayi da yaren Turanci su ma suna da yawa. Daga ciki a shekarar 1883 Ghulam Ahmad ya ce, ina tunawa wata rana na samu wahayi da yaren Turanci ga abin da aka faɗa mini. I love you, I am with you, I shall help you, I can what I will do. Duba littafin At-Taskira shafi na 63. Wannan shi ma kaɗan ne, idan ka je littafin Taskira za ka ga irinsu da yawa. Wahayi da harshen Farisanci. Da harshen Farisanci an ce masa kada ka dogara da shekaru ba sa dawwama. Wahayi da harshen Punjabi. Da yaren Punjabi kuma aka masa wahayi aka ce masa idan ka zama nawa sai duniya dukka ta zama taka. Na ce waɗannan wahayoyi a bayyane suke ba ɓoye ba a cikin littattafansu, musamman littafin At-Taskira. Suna yaɗa su kyauta a shafukansu na yanar gizo. Matsayin Turawan Burtaniya a gunsu. Matsayin Turawan Burtaniya a gunsa. Bayan mun ɗan yi nuni kaɗan a irin kyawun alaƙoƙin da yake tsakaninsu da Turawan Ingila a lokacin mulkin mallaka, tun a shekarar 1846 lokacin da aka yi yaƙin neman 'yanci na farko da Saibawa da Turawan Ingila, Sarkin Qadian wato Mirza Murtada, baban Ghulam Ahmad, ya taimaki Turawan da dukiya da soji da kayan yaƙi don a yaƙi 'yan uwansa Hindiyawa. Wannan yaƙin da aka yi ya haifar da asarar rayukan dubunnan mutane. Bayan tabbatuwar cewa Turawan mulkin mallaka ne suke zaluntar al'ummar Indiyawa tare da sace dukiyarsu da afkawa cikin alfarmansu. Amma duk irin zaluncin da Turawan suka yi, sai kuma muka ga Ghulam Ahmad yana cewa, sannan ya ce, falala ta Allah ce da ya ɗaura mana mahukuntan Burtaniya a kanmu, ya zama dole mu gode wa waɗannan mahukuntan. Ku duba Khaza'inur Rauhaniyya, juz'i na 9, Kitabu Mi'yarul Mazahibi, shafi na 460. Kenan wani abin alfahari ne ma kenan yake nunawa a tsakanin musulmai da ya kamata su gode wa Allah a kai. Ba mamaki don suna turo babansa kuɗaɗe ne, amma da Ghulam Ahmad ya nazarci garin Jhansi da Kanpur da Bihar da sauransu a lokacin, da ya kamata ya yi Allah wadai da abin da Turawan suka shuka na ɓarna. Sannan alhaki ya kama iyalan Mirza Murtada ta yadda suka ƙasƙanta, kamar yadda shi Ghulam Ahmad ɗin ya ba da labarin da faɗinsa. Lallai mahaifina yana da kujera a cikin kundin mahukunta, ya kasance daga cikin masu cika alkawari ga mahukuntan Ingila, har ma ya taimake su da taimako mai kyau a lokacin tawayen da aka musu a shekarar 1857. Ya taimake su da sojoji guda 50 da kuma mahaya guda 50 daga mutanensa. Ya taimaki mahukuntan sosai fiye da ma yadda zai iya,
amma daga baya kuma faɗuwa da koma baya ya samu iyalaina har na zamto ni da su kamar wasu iyalai ne iyalai na talakawan manomi. Kaza'idin Rauhaniyya juz'i na 12 a cikin littafin Kitabu Hadiyyatul Qaisariyya shafi na 171 har zuwa shafi na 270. Duk irin yadda suka taimaki turawan amma hakan bai hana turawan sun yi watsi da su ba, sun koma talakawan masarauta bayan sayan ƙasƙanci. Ya ishe ka abin takaici idan ka tuna da cewa Lakshmi Bai ta tsaya don fuskantar Bature da kalmar Har Mahadev, amma wai a ce mai cewa Allahu Akbar ya kasa, har ma ya bayar da kai bori ya hau. Ba mu sani ba ko yanzu ne suka fara saka musu da yadda muke ganin suna samun damammaki a ƙasar Ingila a yanzu ba sa samun haka a ƙasar Indiya ko Pakistan. Ba mu sani ba ko yanzu ne suka fara saka musu don yadda muke ganin 'yan Ahmadiyya suna samun damammaki a ƙasar Ingila a yanzu haka ba sa samun hakan a ƙasar Indiya ko Pakistan. Sheikh Hassan Auda, ɗaya daga cikin manyan masu da'awa na Ahmadiyya da ya tuba, a littafinsa mai suna Ahmadiyya a Ƙa'idun wa Ahadasun shafi na 80 ya ce, alaƙar Mirza Ghulam Ahmad da Ingila ba kawai alaƙa bace ta wani musulmi da aka kyautata masa yake godiya ba, kamar yadda ya fi bayyana ga waɗanda ba 'yan Ahmadiyya ba. A'a, alaƙar tasun ta fi kusa da alaƙar mai hidima da wanda ake yi wa hidima, tsakanin Imam Hussaini da Ghulam Ahmad. Wasu za su yi mamakin jin wannan jigo akan me kuma na haɗa Imam Hussaini alaihi salam da wannan mutumin mai da'awar annabtan ƙarya. Amsa ita ce akwai dalili, saboda shaiɗanin da yake yi wa Ghulam Ahmad wahayi ya sa shi ya afka cikin alfarmar Imam Hussaini alaihi salam. Ita za mu kawo mu mata raddi. An yi wata annoba a shekarar 1902 mai kisa a tsakankanin ƙasashen Indiya da Pakistan. Cikin ikon Allah sai annobar bata shiga garin Qadian ba, sai Ghulam Ahmad ya fito ya rubuta wasiƙarsa mai tsayi ga jama'ar musulmai da Kirista akan su zo su yi imani da shi. Duk wanda ya imani da shi ya tsira daga wannan annobar. Sannan ya yi ta cika baki akan malaman musulunci na lokacin, musamman ma Sheikh Mayyan Shamsuddin, magatakardan ƙungiyar kare addinin musulunci da take Lahore, da ya yi kira a watan Afrilun shekara 1902 da yake baiwa musulmai shawara akan cewa da su haɗa kai, musamman 'yan Shi'a da Ahlus Sunna, su fito su yi sallah tare, dukkansu su ɗaga hannunsu su roƙi Allah ya yaye musu wannan annobar da ta shigo. Bayan ya gama masa izgili da sauran ɓangarorin musulmai daga mabiya mazhabar Hanafiya da Wahabiyawa, sai ya fara kira ga 'yan Shi'a da faɗinsa, ya ku taron 'yan Shi'a, kada ku yarda ma da cewa Sayyidina Hussaini zai iya kubutar da ku. Lallai ni ina mai faɗa muku gaskiya ne da gaskiya. Lallai a cikinku a yau akwai wanda ya fi wancan Hussainin, yana nufin kansa. Idan kuma wannan magana ta ne, lallai ni maƙaryaci ne. Idan na ƙarfafe ku da shaidar Allah, to kada ku yi fito na fito don yin ta'addanci a wajen yaƙarsa. Lokaci bai ƙure muku ba, ku yi gudu ku taho zuwa gare ni. Misalin wanda ya bi ni kamar wanda ya hau kwale-kwale ne a tsakiyar ɗufana, wanda kuma duk bai bi ni ba, ina kallonsa yana faɗawa ne a cikin ɗufana. Duba littafin Dafi'ul Bala'i shafi na 24 zuwa 25. A gurin wannan mai da'awar annabtan ƙarya ɗin, idan 'yan Shi'a suna kiran ya Hussein, suna nufin ne ya zo ya kubutar da su daga mugun abin da suka shiga, amma shi jahilin bai sani ba cewa Imam Hussein alaihi salam yake a gurin wannan mai da'awar annabtan ƙaryan, idan 'yan Shi'a suna kiran ya Hussein, suna nufin ne ya zo ya kubutar da su daga mugun abin da suka shiga, amma shi jahilin bai sani ba cewa
lokacin da Imam Musa alaihi salam yake cikin sahara ba kowa sai maƙiya, sai 'yan marenun 'yan uwansa, a lokacin ne ya yi kira da faɗinsa, shin akwai mataimakin da zai taimake mu? Amsa gare shi ne, labbaika ya Hussein, wato mun amsa maka. Idan kuma suka ce ya Hussein, suna nufin ina ma da mun kasance rayuwarmu ta ƙare a lokacin da kake neman taimako, na baka raina, da shi ya fi alkhairi akan na mutu a wani guri. Ya Hussein, kiran ya Hussein, fata na ina ma da ina nan. Amma sai ya ce, a yau ya fi Husainin da 'yan Shi'a suke kira. Ai babu mamaki dan kafi shi, kai da kafi manzon Allah ma balle jikan shi, bayan ka ce ka gane gaskiya da faɗinka kai ne Allah ma a kitabul bariya shafi na 102 zuwa shafi na 103. Izgilin Gulam Ahmad ga ashabul kisa alaihimus salam. Annabin ƙauyen Qadiyana alfaharinsa da jiji da kansa ta sa yana izgili ga ƙofar rahamar Allah, waɗanda dan su Allah ya halicci kowa da komai, waɗanda ba su da sa'a a daraja da ɗaukaka a gurin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imamu Ali alaihi salam, Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, Imamu Hassan alaihi salam, Imam Al-Hussein alaihi salam. Waɗannan mutanen Gulam Ahmad yake yi wa gori da shagube da nuna ba su kai ba a gurin Allah balle ma ya yi domin su. A yayin da Gulam Ahmad yake fahari da nuna cewa duk wanda ya yi imani da shi kawai zai kubuta daga annobar da ta shigo yankin nasu, yana nuna 'yan Shi'an da aka ce su fito su yi addu'a da 'yan ahli sunna Allah zai iya yaye cutar. Sai ya ce, ku je ku yi yawo a unguwannin 'yan Shi'a ku gani, ba za ku sami wani gida ba face an rubuta a ƙofar gidan, likam satun adfi biha narul waba alhadima al-mustafa wal murtada wa banahuma wal fatima. Fassara: ni ina da mutane guda 5 waɗanda da su nake kashe wutar annoba mai ci. Waɗannan mutane 5 su ne al-Mustafa Annabi Muhammad, da al-Murtada Imamu Ali, da 'ya'yansa guda 2 Al-Hassan da Al-Hussein da Fatimatu Zahra. Duba littafin Dafi'ul Bala, shafi na 13. Idan ka koma shafi na 12 na wannan littafin da yake nuna cewa babu waɗanda za su iya kama hannun wani su tsira daga wannan annobar a matsayin raddi ga Sheikh Mayyan, sai ya ce, me kake tsammani ga mutanen da suka yi imani da cewa Sayyidina Husaini ko Ali radiyallahu anhuma za su iya biya musu bukatu, bayan kuma suna gabatar da dubunnan bakance a maukibobin baƙin ciki a watan Muharram? Idan kuka nutsu za ku fahimci cewa waɗannan dubunnan bakancen da ake yi wa Imam Husaini yana baƙin ciki ne akan ba shi ake gabatarwa ba. Ai shi ne ma yasa ya ce ya fi Husainin da ake kira. Ba buƙatar in buɗe baki na faɗi falalolin Imam Husaini alaihi salam don ba su idayuwa, amma dai da Gulam Ahmad ya sa hankali ya cire girman kai, da ya tuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce Al-Hassan da Al-Hussein su ne shugabannin samarin gidan aljanna, sannan babansu ya fi su alkhairi, da bai kamata ya afka musu ba. Abinda zai baka mamaki ɗan uwana mai karatu, shi Gulam Ahmad da kansa ya san matsayin ahlul baiti, ya yarda cewa duk wanda ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bane a cikin talikai, ya samu kwararar baiwarsa ce ta hanyar waɗannan mutanen da ya ce ba a kare cutar annoba da su. A cikin littafin At-Tazkira shafi na 75 zuwa shafi na 76, Gulam Ahmad ya ce ya karɓi wahayin da aka ce masa
ka yi salati ga annabi Muhammad da alayen annabi Muhammad, shugaban 'ya'yan Adamu kuma cikamakin annabawa. Da Gulam Ahmad ya tashi fassara wannan maganar da ya ce wahayi aka masa, sai ya ce wannan yana nuni ne akan dukkanin darajoji da falololi da kulawa daga Allah da na samu ta kasance ni da albarkacin manzon Allah, kuma ita ce sakamakon soyayyar mu gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sirrin da yake cikin umarni da yin salati ga alayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kuma a abin da ya wuce na ilhaman da aka ambata shine shi son ahlul baiti alaihimus salam babban alaƙa ne da yake sadarwa zuwa ga saukar kwararar hasken Ubangiji. Lallai abin da yake isa ga taron makusanta a halarar ɗayantaka ta Allah, dukkaninsu sun gada ne daga gurin waɗancan masu kyawu da tsarkin, wato ahlul baiti kenan. Sannan duk wanda ka gani ya samu kusanci da Allah, to gadansu yayi a cikin dukkan ilmomi da sani. A nan gurin Gulam Ahmad ya nuna mana cewa darajar duniya daga Allah guda biyu ne kawai. Na farko wanda manzon Allah ya samu, wanda saboda soyayyarsa ma ta sa Allah ya zaɓi ɗan ƙauyen Qadiyan ya masa wahayi da ilhama. Sannan daga manzon Allah sai alayensa, waɗanda duk wanda ya samu kusanci da Allah to ya samu ne bayan ya bi su. Kuma duk wanda ka gani da ilimi ko sanin Allah, in dai ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bane, to gadon su yake yi. Wannan hukuncin da Allah ya zartar ba mai canzawa. Idan mun lura sosai za mu iya fahimtar cewa Gulam Ahmad ma magajin ahlul baiti ne yake son ya ce Allah ya tsare, amma su waɗanda da su ake kamun ƙafa ya samu kusancin Allah ba su kai su yaya annoba ba. Sai almajirin da ya gaje su ne zai ce kawai daga an yi imani da shi kenan an tsira. Shi kusanci ya samu daga Allah, ya kai matakin da jama'a suka ci alfarmarsa suka tsira. Su ma ahlul baiti alaihimus salam kusancin suka samu, amma ko mutum ya bi su ba zai tsira ba. Anya mutumin nan ba shaidan bane yake yawo da hankalinsa ba? Ƙazafe-ƙazafen Gulam Ahmad ga Annabi Isa. Sanadiyar sanin Gulam Ahmad da yayi akan cewa akwai Annabi Isa wanda shine Almasihu, wanda zai sauko, sannan ya haɗu da Imam Mahdi na gaskiya, har Imam Mahdi alaihi salam ya ja sallah Annabi Isa alaihi salam kuma yana cikin mabiyansa, wanda ruwayoyin sunna da shi'a da yawa sun tabbatar da hakan. Wataƙila shine yasa ya tsani Annabi Isa, yake masa sharrori da ƙazafe-ƙazafe. Ba baƙon abu bane yadda Gulam Ahmad ya raina dukkan mutanen addini masu daraja, dan an ce maka yana raina annabawa, yana nuna suna ma iya mutuwa akan kuskure, a gefe guda yana nuna cewa shi baya kuskure. Duk abin da ya faɗa haƙiƙa ce, wanda ya musa kuma munafiki ne. Gulam Ahmad ya yi ta fafutuka akan kiristocin ƙasar Indiya, musamman na garin Delhi, akan su yarda da shi su bi shi. Ya yi ta faɗan hakan a risalolinsa, daga ciki inda yake gargaɗin kiristoci da su bi shi za su tsira daga annoba, saboda Yesu da suke kira da abin da zai iya yi musu, saboda shi ya fi Yeson ma. Ya ce, ya ku masu yaɗa bushara na kiristanci, yanzu kan ku bar kiran Ubangijinmu Almasihu. Ku yi nazari dan lallai a yau a cikinku akwai wanda ya fi wancan Almasihun naku daraja. Lallai shi wannan Almasihun na ƙarshe ya fi wancan Almasihun na farko girman sha'ani. Sannan Allah ya sanya wannan Almasihun na ƙarshe suna Gulam Ahmad.
littafin Dafi'ul Bala'i shafi na 26. Wannan fa shine Gulam Ahmad kai tsaye ya fito ya ce wa ɗaya daga cikin annabawa ulul azmi ya fi shi daraja da falala har a gurin Allah. Ai da haka kawai ya faɗa akan Annabi Isa, da za mu bar shi mu ce jama'a kawai ƙarya yake yi a rabu da shi. Amma sai ya ƙara zurfafawa da zage-zage da ƙazafe-ƙazafe akan jagora Ruhullah Isa ɗan Maryam alaihi salam. Ya faɗi abubuwa da yawa, amma za mu tafi cikin littafin Al-Ahmadiyya a ƙa'idun wa ahdasun na tubabben ɗan Ahmadiyya a shafinsa na 106, inda ya ciccirato wasu zantuttuka daga ciki na Gulam Ahmad yake cewa haƙiƙa Isa ya saba da faɗar zagi da sakin harshe, ya kasance yana yin fushi akan dalilai marasa ƙarfi, amma bai kasance yana hukunci da son zuciyarsa ba ko sha'awarsa na san rai, kamar dai yadda ya dace mu ambaci cewa lallai shi ya saba da yin ƙarya. Sannan duk labaran da ya ce an masa da aka faɗa a cikin Attaura ƙarya ne, babu su kai tsaye. Kaza'inur Rauhaniyyati juz'i na 11 shafi na 289. Na biyu yake cewa haƙiƙa Nasara sun rubuta mu'jizozi masu yawa na ƙarya ga Annabi Isa, amma a haƙiƙanin gaskiya ba shi da wata mu'jiza. Kaza'inur Rauhaniyya juz'i na 11 shafi na 290. Amma iyalansu Annabi Isa sun kasance masu tsarki ne, sai dai daga cikin kakanninsa guda uku ta ɓangaren mahaifiyarsa guda uku maza uku mata mazinata ne. Daga cikin jinin waɗancan mazinatan Isa ya bayyana da samuwarsa. A'udhu billah. Kaza'inur Rauhaniyya juz'i na 11 shafi na 291. Isa ya san cewa ba zai iya kira ga aminci ba, saboda ya san akwai mutanen da suka san cewa shi mashayin giya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaza'inur Rauhaniyya juz'i na 11 shafi na 296. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da Gulam Ahmad ya faɗa akan manzon Allah Isa ɗan Maryam alaihi salam, kuma shi wai a zatansa hakan da ya faɗa shi zai sa kiristocin ƙasar Indiya su bar Annabi Isa su bi shi. Allah sarki kiristocin duniya. Ku sani wannan mummunan zantuka da Gulam Ahmad ya faɗa baya wakiltar kowa a addinin musulunci, kuma lallai bai ga wannan karatun a cikin littattafan musulunci ba, kawai dai shaidan ne yake wasa da hankalinsa. Malamai da annabawa suna kuskure. Babu saɓani cewa kowane mutum yana kuskure, amma Allah ya zaɓi annabawa da imamai a matsayin waɗanda ba sa kuskure, wato katangaggu ne daga kuskure da mantuwa. Amma a gurin Gulam Ahmad kowa ma mujtahidi ne, yana iya yin daidai yana kuskure. Ya ce duk wanda zai iya duba sama sannan ya ce wai shi yana jiran sauƙaɗɗen Maryam, to wannan ya kai cikakken wawa. Banda waɗanda suka tafi akan hakan na mutanen baya, waɗanda su sun yi kuskure ne a ijtihadinsu, kuma suna da uzuri gun Allah, amma bai kamata mu zage su ba saboda babu niyyar barna a tare da su. Kawai za mu ce sun yi kuskure ne irin na mutane. Allah ya gafarta musu, saboda ba su samu ilimi ba. Kuskurensu a ijtihadi yake irin kuskuren Annabi Dauda alaihi salam ne, wanda ya yi hukunci akan garken dabbobin mutane, amma kuma sai Allah ya fahimtar da ɗansa Suleiman. Hakan ya kasance ne saboda malamanku ba annabawa ba ne. In ma su annabawan ne, haƙiƙa Annabi Dauda ya yi kuskure na ɗaukar matsaya, sai daga baya Allah ya fahimtar da ɗansa Suleiman wannan lamari. Idan kuka dubi wannan lamari da kyau, za ku ga cewa ya nuna shi baya kuskure, amma malamai da annabawa kowa yana kuskure. Shi ya jahilci ayar da take cikin Alƙur'ani, wacce ya sata yake tsammanin kowa irin
kowa irin mutanen da suke gabansa ne ba sa iya gane ayoyin alkur'ani. Ƙofofin kuɗaɗen shiga. Ko da mutum ya ce ba don neman abin duniya Ghulam Ahmad ƙirƙiro Ahmadiyya ba, da hankali ba zai iya gamsuwa ba, duk da cewa ban da wata hujja a ƙasa da za mu ce ga ƙofofin da kuɗaɗe suke shiga wa 'yan Ahmadiyya bayan wanda suka bayyana. Duk da waɗansu malaman addinin musulunci suna zargin su da karɓan kuɗaɗe daga mahukuntan Ingila bisa ga la'akari da yadda suke tsayawa kai da fata don kare muradunsu a jiya da yau. Na ɗaya, bayar da wani kaso a cikin albashi. A zahirin gaskiya kamar yadda 'yan Ahmadiyya suke faɗa da bakinsu shine a albashin kowane ɗan Ahmadiyya a kowace wata suna bayar da wani kaso ayyananne a ciki. Wannan ba damuwa ba ne don an tsara abin da za ana bayarwa don taimakon lamuran addini. Na biyu, kuɗin wasiyya. Amma a ɗaya ɓangaren kuma Ghulam ya ƙirƙiro wata hanya da kuɗaɗe za su shiga da yawa a ƙananan lokaci bayan wancan na farkon, wacce ita ce neman wasiyya. Fikirar ta samo asali ne bayan da Gogan Naka ya ƙirƙiro makabarta a garin Qadian da ya sa wa makabartar suna Bahashti Maqbara, makabartar 'yan aljanna ko makabartar aljanna. Ya ƙirƙiro mata falala da ya ce wai Allah ya ce masa dukkan makabartun duniya ba wanda ya kai na wannan ƙasar. Har ma littafi ya rubuta don faɗar wasu sharuɗa ga duk wanda ke son a binne shi a ciki da ya sa ma suna Kitabul Wasiyya. Bayan mutum ya zamo cikakken mai imani sannan ya zai sayi fom da zai cike, wanda a ciki ya amince akan duk wata zai na biyan kuɗi mafi ƙaramci shine 1/10 na dukkan abin da ya samu a duk watan duniya. Sannan idan ya rasu kafin a binne shi zai mallakar da 1/10 na dukiyarsa gaba ɗaya mallaka ga aƙidarsa ta Ahmadiyya, sauran kuma sai a rabawa magada. A sharaɗi na 20 daga sharaɗoɗin wanda shi ne na ƙarshe, Ghulam Ahmad ya ce, a cikin dukkan waɗannan sharaɗoɗin Allah ya cire ni a ciki, ni da iyalaina da dangina, amma ban da sauran mutane. Wajibin da yake kan duk wanda ba mu ba ya bi waɗannan sharaɗoɗin dukkansu, mace ko namiji. Duk wanda ya koka akan wannan lamarin munafuki ne. Duba Kitabul Wasiyya shafi na 20. Ga takardar ƙa'idodin, ga fom ɗin da ake cike ta. Wannan shine fom na wasiyya na Sheikh Hassan Auda wanda Allah ya shirye shi ya watsar ya tuba. Bayan da wannan ma akwai wasu hanyoyi da na ji amma ba da tabbas a kansu yasa ba zan ambace su ba. Ahmadiyya a gurin malaman Azhar. Shehin Azhar Imam Muhammad Khidir Hussain wanda ya rasu a shekarar 1958 ya ce, dama wannan jama'ar za su taƙaita wajen yaɗa da'awarsu a cikin waɗanda ba musulmai ba. Mun samu sauƙi daga haɗarinsu, da sai mu ci gaba da yaƙar waninsu daga mulhidai da ɓatattu. Sai kuma su ma suka fara kwaɗayin janye mutanenmu waɗanda suke karantar Alƙur'ani da Sunna, waɗanda suka haskaku da hasken shiryarsu. Sai kuma suka fara neman karkatar da mutane da juya su zuwa ga su yi imani da manzancin Ghulam Ahmad da abin da yake tattare da su na ɓata. Sheikh Hassanaini Makhlouf, shugaban masu fatawa na ƙasar Misra, wanda ya rasu a shekarar 1990, ya ce, daga cikin aƙidodi munana da suka shigo musulunci su ne alƙadiyaniyya. Mai karatu ya san abin da muka rurrubuta sau da yawa akan kafircin 'yan ƙadiyaniyya da kuma fitarsu daga cikin musulunci. Fatawa Shar'iyya juz'i na 1 shafi na 75. Sheikh Muhammad Abu Zuhra daga malaman Azhar a littafinsa mai suna Tarikul Mazahibul Islamiyya, bayan ya gama ambatan abubuwan da suka ƙudure sai ya ce,
suna fitar da ma'abocinta daga addinin musulunci. Wannan kuma rubutacciyar fatawar malaman ƙasar Falasɗin ne akan bayyanar da ɓatan 'yan Ahmadiyya a shekarar 2015. Wannan kuma rubutacciyar fatawar malaman Makka ne akan bayyanar da ɓatan 'yan Ahmadiyya tare da sa hannun malamai sama da 10. Tambayoyin guda 5 da ba su da amsa ga 'yan Ahmadiyya. Na ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara da cewa Imam Mahdi da zai bayyana a ƙarshen zamani, idan ya bayyana zai cika duniya da adalci kamar yadda ta cika da ɓarna da babakere. Ko wani ɓangare sun yarda da hakan? Shin da Ghulam Ahmad ya bayyana ya cika duniya da adalci kamar yadda ta cika da ɓarna, ko bai iya ba? Idan ya cika, ta yaya cikawar yake? Idan kuma bai cika ba, kenan ba shine Mahdi ba kenan. Na biyu, tambaya ta biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi nuni da cewa Imam Mahdi da zai bayyana yana daga cikin danginsa, Itra, wato daga cikin 'ya'yan Fadima. Shin Ghulam Ahmad dangin Annabi ne, yana da alaƙa da 'ya'yan Sayyida Fadima alaihas salam? Tambaya ta uku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara nuni a wasu ruwayoyi akan cewa zai bayyana ne ya mulki duniya, ya cika ta da adalci. Ya muka ga Ghulam Ahmad ya rasu ko Indiya bai mulka ba, hatta kalifofinsa sun kasa mulkar ko yanki ɗaya na duniya? Na hudu, a ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan Mahdi ya bayyana wahayi za a rinka masa? Tambaya na 5 na ƙarshe, sannan a ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ishara da cewa Imam Mahdi da zai bayyana sukar annabawa da cewa suna kuskure? Ko suka bayyananne ne? Shin a ina Annabi ya yi ishara da cewa Imam Mahdi da zai bayyana sukar annabawa da cewa suna kuskure? Ko suka bayyananne? Matsayata ni marubuci akan 'yan Ahmadiyya, bisa ga abin da ya bayyana cewa shine 'yan Ahmadiyya musulmai ne saboda shigarsu cikin da'irar musuluncin da ta game kowa da kowa, wanda shine abubuwa 5 da aka gina addinin musulunci da su: shaida ba babban bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, tsayar da sallah, bayar da zakka, azumin watan Ramadan zuwa aikin haji. Idan za mu musu wannan, dukkansu musulmai ne. Amma idan muka koma ga shi mai gayya mai aikin kuma, za mu ce shi musulmi ne, amma abubuwan da ya yi ta yi na faɗe-faɗe sun cire shi a addini, kamar zagin annabawa da nuna fifikonsa a kansu, da aƙidar dawowar ruhuka ta nasikul arwah, ko kuma allanta dukkan waɗannan aƙidun allanta kowa. Dukkan waɗannan aƙidun kafirci ne, za su iya kafirta Ghulam Ahmad. Sannan duk wani mabiyinsa da aka masa bayanin waɗannan miyagun aƙidu sannan ya ce ya yarda da Ghulam Ahmad akan hakan, to shi ya kafirta da wannan yardar saboda ƙaryata larurorin addini ne. Duk da haka, ba zai yiwu mu rufe ido akan abubuwan da suke yi na alkhairi a duniya ba, na buɗe asibitoci da jinya kyauta, da samar da tallafi ga masu rauni, da kira zuwa ga aminci da zaman lafiya, da sauran ayyukan alkhairi. Dukkansu addinin musulunci ne ya kira da yin hakan, kuma alkhairi ne. Shi ma yana sa muna jin ƙamshin musulunci a jikin 'yan Ahmadiyya. Kuma bayan jagoran da ya ƙirƙiro su, wanda shi kuma
ta gama bayyana mana haƙiƙanin karkacewarsa daga hanyar gaskiya ta addinin musulunci a gidan ahlus sunna wal jama'a ma tukun kafin ya gangaro zuwa gidan musuluncin asali na shi'anci. A addinin musulunci ya ba mu damar mu mu'amalance su kamar yadda za mu mu'amalanci ahlus sunna wal jama'a, shine su musulmai ne, idan mun je lahira kuma sai Allah ya warware mana muhallin saɓanin da ke tsakani. Hakan kuma ba zai hana mu fito a babin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, mu bayyana da ɓacin mashabarsu da karkacewarsu ga koyarwar addinin musulunci na gaskiya ba, tare da dukkan yaƙini bayan na karanta littattafan Ghulam Ahmad na fahimci shi mutum ne mai zafin kai da yawan alfahari, sannan bai damu da Alƙur'ani ba saboda abu biyu: na ɗaya bai haddace ba, na biyu ko ya kawo aya a dalilin kafa hujja yana jingina ta ne ga abin da aka yi masa wahayi, balle ya ce tana Alƙur'ani, aya ta kaza sura ta kaza. Ban ce baya yi gaba ɗaya ba, amma ba sosai ba ya cika yin hakan. Amma su kuma mabiyansa na yanzu za ka ga ba su da wannan matsalar sosai, don sun fi muhimmanta Alƙur'ani a zahiri fiye da zantuttukan Ghulam Ahmad da yake cewa an yi masa na wahayi. Sukan iya tausasawa abokin saɓani, balle su zagi wanda yake ganin girma, kamar yadda Ghulam Ahmad yake idan yana jayayya da Kirista sai ya soki Annabi Isa, ko dan yana da matsala da 'yan Shi'a sai ya soki Imamu Hussein alaihi salam. Rufewa, ina matuƙar godiya ga Allah Ta'ala da ya bani damar kammala rubuta wannan ɗan ƙaramin littafi da manufarsa haskakawa jama'ar ƙasar Hausa, jama'ar Ahmadiyya, waɗanda tuni sun riga da sun shigo yankunanmu, amma ba su da tasirin da ake iya jiyo motsinsu sai ga wanda ya duƙufa don bibiyar halin da al'ummar musulmai suke kwana suke tashi, ko masu fita ƙasashen ƙetare, musamman yankin yammacin duniya inda suke cin karensu ba babbaka, ko kuma wanda ya haɗu da wani daga cikinsu ko wasu ko masu yaɗa bishara na aƙidodinsu. Waɗannan jama'ar suna nan a faɗin Najeriya, daga jihohin Yarbawa inda suka fara ƙarfi, sai kuma jihohin Hausawa da suka fara tashi da masallatansu. Wannan littafin da na rubuta, a gabatarwarsa na yi ishara da wasu aƙidojin Ghulam Ahmad da ya ɗaura mutanensa a kai, da na san mai karatu ya yi mamaki, amma yanzu dai na tabbata ya samu waraka daga abin da na yi da'awansa a baya. Ƙarshe, taƙaitaccen tarihin mawallafi da bayanin littafi. Usman Umar As-Saƙafi Babangida Ustazu shine Usman Umar As-Saƙafi wanda aka haife shi a shekarar 1998 a cikin garin Gombe. Ya yi mafi yawan karatunsa na addini da na zamani duk a garin Gombe. Sannan ya yi digirinsa na farko a ɓangaren adabin Balarabe a Jami'ar Tarayya ta Federal University of Kashere. Sannan ya yi rubutu na littattafai masu daman gaskiya da ba za su gaza guda 20 ba, tsakanin zube da waƙe da na zamantakewa da siyasa da ma addini da tarihi. Wannan ɗan ƙaramin littafin da yake gabanka, Ahmadiyya da Ghulam Ahmad Al-Qadiyani, ɗaya ne daga cikin littattafan da ya rubuta, sannan kuma shi littafi na farko daga cikin jeren giyar littattafan karkatattun aƙidodi wanda ya fara rubutawa. Za su na fitowa lokaci bayan lokaci, waɗanda za su na ɗaukar ƙungiyoyin da suka karkace wa koyarwar addinin musulunci na asali don bayyana wa jama'a su a fili don su nisance su. Kamar yadda ya yi alƙawari cewa littafi na gaba a cikin waɗannan jeren giyar shine Wahabiyya da Muhammad ɗan Abdul Wahhab. Muna roƙa masa Allah da ya ba shi damar ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Amin.
daga mai yaɗawa. Ƙarashe.